أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين يوم كما أشرين دترق وتنتقص شكرا تدوبيو دا أشرين إلى دياة النبي إيسى عليه السلام wanda yau kuma insha Allah rabi mun dawo kan wa'azin mu da muke yi muna cikin fasalin azumi mun yi kashi na nawa ne muka yi azumi kashi na 1 ne ko na 2 eh ko mun gama azumi ko yau za mu tashi akan maganar zakka insha Allah rabi to zakka yadda ta zo mana a cikin alqur'ani mu mai girma wato an fade ta da harfin zayum shine zaira da shi ake rubuta zakka zaira muna da 1590 a cikin alqur'ani harafin zaira kamar yadda sadun shi ake rubuta sallah shi ake rubuta siyam azumi shi kuma sadun muna da 200 wato da 2013 wato sadun a cikin alqur'ani da haka ɗan uwa musulmi yau za mu shiga wato kan zakka wa naqsu hadha al-harfa inda mastu'mila fi kalimati zakati wato harafin zaira din nan zamu yi aiki da shi inda aka yi aiki da shi akan inda aka ambaci kalman zakka wa sanarudduhu fi ma yaqsu kalimata zakka ma ikhtilafi ma'anihi wato zamu kawo harafin zaira din nan ai zayun kenan cikin abin da yake bance inda aka ambaci zakka da shi tare da sassabawan manoninsa akwai kalimatul zakka da yawa a cikin alqur'ani amma yazo da wato ma'anoni daban-daban inji Allah subhanahu wata'ala kamar yadda zamu gani a cikin fasalin zakka din nan insha Allah rabbi wa fi suratin nuri a cikin suratul nur Allah subhanahu wata'ala yana ce mana walaula fadlullahi alaikum a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم نعم ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من احد ابدا wannan ita ce aya farko da muka kawo a cikin suratul nur aya 21 Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa kamar yadda Ibrahim Hassan Lami da ya karanta mana yace walaula fadlullahi alaikum ba don falalan Allah da yayi akan ku ba wa rahmatuhu da rahmar sa ba ma zaka minkum min ahadin abada Allah ba zai tsarkake ɗayan ku daga cikin ku ba har abada wato falalan Allah ne yasa Allah ya karbi tuban ku tsarkaka ne ya mai da ku mutanen kirki kuka dena wannan abubuwa na baya na kazafi na wane ne da Allah ya faɗa a cikin wannan aya a baya wannan kaji kalman zakka ba na cire kuɗi a bayar ba sannan a cikin suratul a'la sabbi kenan aya ta 9 Allah yana ce qad aflaha man tazakka Allah subhanahu wa ta'ala yace qad aflaha hakika ya samu nasara ya samu babban rabo shine aljanna wane ne yace nasara ya samu babban rabo shine aljannan nan Allah yace man tazakka duk wanda ya tsarkake kansa ya tsare dokokin Allah yayi abinda Allah ya sa shi shine man tazakka anan ba cire kuɗi a bayar ba to wannan mutumi ya samu babban rabo inji Allah wa fi suratin najmi a cikin suratin najmi aya 32 Allah yana ce fala tuzakku anfusakum yace mana ku alamu kun ku alamu bani taka Allah yace fala tuzakku anfusakum kar ku tsarkake kawunan ku wannan ba cire kuɗi a bayar ba a'a kar ku maida kanku ku nada kanku ku ce in ba ku ba duk saura ba musulmi ba in ba ku ba duk saura ba wato dan mutane kamar yanda kungiyoyin Najeriya suke yi wa junansu wannan kungiya ta ce wancan kafira ce in ba ka cikin ta kai dan mutane ko kai kafiri ne Allah yace nade irin wannan ku yi wa kanku Allah yace na hada wala tuzakku anfusakum kar ku tsarkake kanku da kanku ku ce ku kaɗai ne mutanen kirki wato banda sauran mutane ku bari huwa a'lamu bi man ittaba Allah shi mafi shine mafi sanin waɗanda suke jin tsoron sa ashe dan uwa musulmi ka ware kanka kamar yanda kungiyoyi suke yi din nan
Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya hana irin wannan harka ƴan uwa musulmi. Wa bi surati at-taubati a cikin surat tauba aya 103 Allah ya ce khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim yace ya gaban inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim Allah ya ce ya rasulullahi khudhu min amwalihim sadaqatan ka karbi sadaka daga dukiyoyinsu wannan ayan ta nuna a riga yin umurni ga masu kudi suna fudda zakka haka Allah ya yi umurni ga annabi Muhammadu Allah ya ce umurni ne nan ka karbi sadaka daga dukiyoyinsu ka karbi zakka daga duki a riga sa suna fudda zakka kana karba ya rasulullahi wannan zakatu tahiruhum za ta tsarkake su da maida su ba su da laifi tsakanin su da ubangijin su wato zakihim biha kuma sannan za ka tsarkake su da ita su zama mutanen kirki wato ka musu addu'o'i addu'o'in ya shafe su ya rasulullahi wa salli alaihim kuma bayan nan ka musu addu'a ai duk wanda ya bada zakka ko ya bada sadaka to kanka ne wanda aka baka sadakan nan ka tsaya ka masa addu'a ko yana jinka ko baya jinka wannan Allah yayi umurni din shi Allah subhanahu wataala inna salataka lalle addu'anka ya rasulullahi idan ka musu bayan sun bada zakka ko sun yi sadakan nan sakanun lahun natsuwa ne gare su ya rasulullahi ka bada sadaka annabi ya karba ka bada zakka annabi ya karba kuma ya tsaya ya maka addu'a wannan addu'a karbi biya ce haka nan ɗan uwa musulmi duk waɗanda aka ba su sadaka ko zakka to su yi addu'a ga masu dukiyan nan Allah ya ubangiji ya biya musu ya sa musu a mizani ya ƙara musu buɗi haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi Allah ya ce inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim Allah ya ce a cikin suratul nisaa aya 49 alam tara ilal ladina yuzakkuna alam tara ilal ladina yuzakkuna anfusahum balillahu balillahu yuzakki man yasha wala yuzlamuna wala yuzlamuna fatila Allah ya ce alam tara baka gani ba ya rasulullahi ila alladhina izwa ga wadanda yuzakkuna anfusahum suka tsarkake kansu da kansu su nada kansu su ne mutanen kirki wato su in ba su ba duk wanda yake koma bayan su shi ba mutumin kirki bane dan mutane kamar yadda dai misali muka yi kungiyoyin nan suke yi Allah ya ce bal ai bai kamata ku tsarkake kanku da kanku ba Allahu Allah yuzakki man yasha'u Allah shike tsarkake mutum ya sa masa imani ya sa shi ya tsare dokokin Allah ya ji tsoron Allah wannan aiki ne Allah ne kaji kalman zakka anan kashi biyu wato ba ana nufin cire kuɗi ba a cikin suratul nur aya 21 inda Allah yake ce ya ayyuhal ladina amanu la tattabi'u khutuwatish shaytan yace mana wa man yattabi'u khutuwatish shaytani fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar yace ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم الله يتي يا أيها الذين آمنوا يا قوة أنت سكى إيماني لا تتبعوا كركوا بخطوات الشيطان سارقا من الشيطان Allah ya baku lafiya ku bautawa Allah kar ku bautawa shedan Allah ya baku dukiya kar ku bi tsare-tsaren shedan ku bi tsarin Allah ku nemi kuɗi na halal sannan ku sadaka ku hudda zakka ku tafi aljanna Allah ya baku lada Allah ya baku aljanna wa man yattabi khutuwati shaytan duk wadanda suka bi tsare-tsaren shedan to a fada masa fa innahu lallai shi shedan ya amuru bil fashai yana umurta da alfasha abu marar kyau wal munkari da abun ki abun da Allah baya so walau la fadlullahi alaikum ba don falalan Allah da yayi akan ku ba wa rahmatuhu da kuma rahamarsa ma zakka minkum min adin abada Allah da bai tsarkake kowa daga cikin ku ba da bai kare shi daga sharrin shaytan ba walakin Allah sai dai Allah izaki man yasha'u Allah yana tsarkake wanda ya ga daman ya tsarkake shi wallahu sami'un Allah mai jin abinda kuke faɗa ne alimin masani da halayen bayi kun ji kalmomin zakka waɗanda suke nufi ba cire kuɗi a bayar ba Allah ya sake cewa na a cikin suratul baqara
aya ta 151 kama arsalna fikum rasulan minkum yatlu alaykum ayatina wa yuzakkikum wa yuallimukum alkitaba wal hikma na'am ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون الله يتي كما ارسلنا فيكم رسولا منكم كما ينده muka aiko muku a cikin ku rasulan wani manzo minkum kuma daga cikin ku kuma irin ku yatalu alaikum ayatina yana karanta muku ayoyin mu wayuzakkikum yana tsarkake ku ai yana fudda ku daga kafirci ya komar da ku cikin addinin musulunci sannan yana tsarkake muku zukatan ku ku bar annabimanci ku bar munafisci ku kawo ku dawo imani na gaskiya kawo je ta kalman zakkan wayuallimukum alkitaba kuma yana karantar da ku littafin nan alqur'ani wal hikmata da dokokin da ke ciki kai wayuallimukum yana karantar da ku malam takunu abinda da ba ku kasance ta alamu na kuna sanin sa ba a cikin suratul baqara dai aya 129 Allah yana ce rabbana wa ba'ath fihim rasulan min rabbana wa ba'ath fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yuallimuhumul kitab wa yuallimuhum الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم الله يجي ربنا يا أبنجم وبعث فيهم رسولا إن جاء النبي إبراهيم عليه السلام كأيكا ومتانة مكة رسولا واني منذ منهم دقا تكين غرينسو كما دقا تكين سفوا متون إرينسو كتار موسو دوانا منذ يتلو عليهم آياتك يزو ينا كرن تاموسو آيو ينك يا الله ويؤلمهم الكتابة يزو ينا كويا موسو الكتابة القرآن وانا القرآن دكباشي wal hikmata da dokokin da ke ciki ku yi kaza ku bar kaza wanda yake kaza hukuncin sa kaza wayu zakihim yazo yana tsarkake su su bar shirka su bar bautan gumaka su dawo zuwa ga addinin Allah kaji wata kalman zakati innaka antal azizu lalle kai ne mabuwai alhakimu goni a cikin suratul baqaran da aya 174 Allah yana ce innal ladina yaktumuna ma anzalallahu innal ladina yaktumuna ma anzal الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم الله سبحانه وتعالى yace mana innal ladina lalle wadanda yaktumuna ma anzala Allah suke koyi abunda Allah ya saukar ba sa fadan gaskiya ko don abun duniya ko don wani abu nasu ya zama suna koyi abunda Allah ya saukar minal kitabi minal qur'ani da wannan alqur'ani wayashtaruna bihi thamanan qalida suna canzar da shi dan abun duniya kadan ma'anan canzarwa ga gaskiya ka kifada saboda wani abun duniya to ka sai da ayoyin Allah wato da abun duniya dan kadan inji Allah subhanahu wataala ulaika masu irin wancan tabi'a ma yaquluna fi butunihim ba abunda suke ci a cikin cikunan su illa nara sai dai wuta irin wayannan wala yukallimuhum Allahu Allah ba zai yi magana da su yawmal qiyamati ranan qiyama ba kore su ba ruwansa da su wala yuzakkihim kuma Allah ba zai tsakake su ba ya kare su daga azaban wuta ya shewo da su aljanna kaji wata kalman zakka inji Allah Allah yace wala hum suna da azabun azaba alimun mai radadi in kiyama ta tsaya a cikin suratu ali imran dai aya 77 Allah na ce innal ladina yashtaruna bi ahdillahi innal ladina yashtaruna bi ahdillahi wa aymanihim thamanan qalilan ulaika naam أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم
يزكيهم ولهم عذاب أليم. الله يجي إن الذين للي والأندى يشترون سكي تنزد بآد الله القوارين الله وأيمانهن درنسو ينسسك أوكا ثمنا قليلا واتو تن أبن دنيا تن كتن الله سبحانه وتعالى سكي باسا ibn suna musanya alƙawarin Allah da rantsoyinsu da suka dauka na imani don abun duniya ulaika Allah ya ce in an tada kiyama wayannan la khalaqa lahum basu da rebo fil akhirati alahira wala yukallimuhumullahu Allah ba zai yi magana da su ba wala yanzuru ilaihim Allah ba zai kalle su ko ba zai saurara musu ba yawman kiyamati ranan kiyama kai wala yuzakihim Allah ba zai tsamar da su daga wuta ya dawo da su aljanna ba ba zai kare su daga azaban Allah su samu aljanna ba walahum azabun alimun suna da azaba mai radadi in kiyama ta yi a cikin sura Ali Imran aya 164 Allah ya ce laqad mannallahu alal mu'minina laqad manna الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين وفي هذه الإضافة وثبت أن الضمة سنانا أتقال القرآن وأنه من قبل سبب أن ينكي مسلم الله إنسو sai ya kan fatan su amma in an kawo mulafin sai a ce min qablihim ko min qablikum lamun iya koma kisra inji Allah su abakon inji Allah subhanahu wa ta'ala don haka ashe kenan ɗan uwa musulmi Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana laqad mannallahu alal mu'minina inde baiwa ne wato da tausayawa Allah ya yi wa mu'minai a yaushe ne ne Allah ya musu wannan baiwa da tausayawa idan ba sa fihim rasulan a lokacin da ya turo musu manzo ya aika musu manzo domin in ba don manzo ba mutane su tafi wuta rasulan kuma min anfusin ya aika musu wani manzo daga cikin su kuma irin su mutun dan uwan su ya talo alaihim ayatihi yana karanta musu ayoyin Allah wa yuzakihim kuma yana tarkake su wala yana fudda su daga musulunci ai daga kafirci da munafurci da tsegumi da sabawa Allah zuwa ga aikin alheri zuwa ga musulunci kai wata kalman zakka ba ta bada kudi ba wa yuallimuhumul kitaba kuma yana karantar da su wannan littafin alqur'ani wal hikmata da dokokin ku yi kaza ku bar kaza wanda yayi kaza hukuncin sa kaza Allah yace sa'an da kuka yi wa in kanu min qablu haqiqa in mukhaffafatun min al-thaqilati bima'ana inna haqiqa kun kasance min qablu kafin zuwan annabi sallallahu alaihi wasallam kafin aiko muku manzo lafi balalin mubinin kuna cikin fata babayyaniya wanda in kun mutu sai Allah ya kawo muku ashe aiko manzo ashe baiwa ce da Allah ya mutane wa fi zuwatul jumu'ati a cikin zuwatul jumu'a Allah ya ce aya ta biyu Allah ya ce huwal ladhi ba'atha fil ummiyina والذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين يجل هو الذي بعث في الأميين رسولا الله شيني يأيكو وني منذو في الأميين أتكين أمياوا وتوين دسكي أميين لا يعلمون الكتابة بس للتابي بس الديني با a irin wayannan mutane Allah ya aika musu manzo inji Allah kuma minhum manzon daga cikin su kuma irin su dan adam ya talu alaihim ayatihi yazo yana karanta musu ayoyin Allah wayuzakihim kuma yazo yana tsarkake su wayuallimuhumul kitaba yana karantar da su ay karatul littafin da rubuta shi su iya shi wal hikmata yana nuna musu dokokin ku yi kaza ku bar kaza wanda yayi kaza hukuncin sa kaza Allah ya ce gaskiya wa in kanu min qablu haqiqa sun kasance min qablu kafin zuwan manzon nan lafi balalin mubini suna cikin fata madawamiya amma Allah ya musu baiwa da aika musu wannan manzo a cikin suratul taha aya 75 76 Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa man ya'tihi mu'minan wa man ya
يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلا الله يجي ومن يأته مؤمنا دون دي جي والله حال إنس مؤمنا منصوم بالفتحات حال منصوم بالفتحات ينا مؤمني قد عمل الصالحات كما كافين يجي والله يأي أيكي نقرأ إنجي الله فأولئك إرن وقتن شمتاني أي باسو دمتلا أتاري قيامة لهم الدرجات العلا suna da darajoji madaukaka menene darajar Allah yace jannatu adnin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha yace wa dhalika jazaa'u man tazakka darajatul ula Allah ya fassara mana yace jannatu adnin aljanna zama aljanna ni'ima wanda babu abinda zaka nema babu a cikin sa ni'ima tajarimin tati al-anharu wanda koramu suke gudana a karkashin ta kuma khalidina fi halin su suna da wama a cikin ta wallalika aje al-lahira a samu wato darajoji madaukaka shine aljannan zama mai ni'ima Allah yace jazaa'u shine sakamakon man tazakka kaji wata kalman zakka din ba na tire kudi a bayar ba jazaa'u man tazakka sakamakon duk wanda ya karkai kansa ya tsare dokokin Allah ya tsiyaye addini tukuru ya bauta wa ubangiji sa subhanahu wa ta'ala a cikin suratul fatir aya ta 18 Allah yace wala taziru waziratun wala taziru waziratun wizra ukhra yace mana wa in tad'u qalatun ila himliha la yuhmalu minhu shay'un walau kana dha qurba innama tundiru alladhina yakhshawna rabbahum bilghaybi wa aqamus salata yace mana wa man tazakka fa innama yatazakka kali nafsi wa ila allahi wa ila allahi almasir Allah yace wala taziru waziratun wizra ukhra in an ta da kiyama wata mai daukan nauyi ba laifi ba ta daukan laifi ukhra ta yar uwarta babu mutumin da zai iya maganta wa wani mutum dan uwansa in kiyama ta tsaya kowa abin da yaje da shi da zai fama da shi in mummuna ne in mai kyau Allah yace babu wata rai da za ta dauke laifin wata ɗan uwa musulmi doka sai shirya tun daga nan duniya wa in ta dau musqalatin ilahin liha idan wata rai da aka nannaga mata kayan laifin ta kayan nauyin ta ta kira zuwa a dauke mata la yuhmal jawabu in din kenan wa in ta dau wato in din ta zo da zuka ce la yuhmalu ay yuhmal wato jawabu in kenan wato majazumun majazumun ne wallahu mal min shay'un ba za a dauke masa komi ba wanda ya kira ya taimake shi nan a filin kiyama walau kana za qurba ko da makusancin sa ko uba ko da ko dangi ko wa ko kani ba zai iya dauke wa dan uwansa laifin sa ba kowa da nasa zai ji Allah ce Allah ce innama tunziru alladhina yakhshawna rabbahum annabi muhammadu irin wannan fadakarwa mai ban tsoro kai kana gargadan wayanda yakhshawna rabbahum suke jin tsoron ubangiji su bil ghaibi a koye wa aqamus salata kuma suka tsaye da sallah suka yi Allah addini Allah ya ce to man tazakka duk wanda yake ya zama mutumin kirki kaji wata kalman zakka daga nan duniya yaji tsoron Allah yayi wa Allah ibada fa inna ma yatazakka li nafsihi yana tsarkakan nan yana wannan ibada yana wannan imani li nafsihi domin kansa domin shi ne shiga aljanna in kiyama tayi wa ila allahi almasir kuma zuwa ga Allah makoma take a cikin suratul layli aya ta 15 16 17 18 inda qaulihi ta'ala yace fa'andartukum naran talazza Allah yace fa'andartukum hakika na gargade ku inda gargadi ne Allah ya mana shi naran da wuta talazza mai tsananin kuna kowa yayi kokari ya bi Allah ya tsare dokokin Allah don Allah ya kare shi daga wannan shiga wuta mai tsananin kuna yace ma la yasla illa al-ashqa la yaslaha in an ta da kiyama ba ma mai shiga wannan wutar mai tsananin kuna illa al-ashqa sai mafi shakiyanci sai shaki wanda yake bin Allah wanda yake bin dokokin Allah wannan babu shakka Allah ya tabbatar zai shiga cikin wannan wuta mai tsananin kuna sai yace allazi kazzaba wa tawalla allazi kazzaba shi shakiyin kenan Allah ya fassara shine wanda ya karyata Allah ya karyata annabi Muhammadu ya karyata alqur'ani wa tawalla ya juya baya yace ba zai yi ba duk abin da za a yi in an tare kiyaman ayi
to shine saki wanda zai shiga wannan wuta yace wa sayujannabuhal atqa idan an tada kiyama kuma wannan wuta mai tsananin kuna wa sayujannabuhal atqa al atqa ne tsoron Allah wanda ya tsare dokokin Allah yaji tsoron Allah yayi duk abin da Allah yace Allah yace shi kuma zai nisanci wannan wuta lazima kuna hasisaha ko motsin ta ba zai ji ba wa kum anhamu bu aduna su dangane da wuta an nisanta su ba ruwan su da wutan nan to mai tsoron Allah irin wannan Allah yace da sannu zai nisanci da ba zai shige ta ba in kiyama ta to shi ma waye mai tsoron Allah allabi yuti malahu yatazakka allabi yuti malahu wannan din da Allah yake ce ba zai shiga wannan wutar ba shine yuti malahu da yake daukan kudin sa yana son su amma yake bayarwa yake taimakawa fakirai yake taimakawa marasa shi yake taimakawa marayu yake taimakawa duk inda harkan addini musulunci zai daukaka a duniya to za a ga suna sa kudin su suna bayarwa wannan mutumin shine ba zai shiga wuta mai tsananin kuna ba inji Allah ya tazakka kuma yana kama ibada ya mai da kansa mutumin kirki ka ji wata zakka inji Allah subhanahu wataala wa fi suratul a'ama aw suratul abasa ko a'ama ko abasa aya ta uku inda qaulihi ta'ala wa ma yudrika la'allahu yazakka wa ma yudrika ya rasulullahi wannan mutumin da yazo maka kana bata rai kar kitar bansa katar bi masu ni'ima masu mulki kana da kwadayin za su shiga wato musulunci ya samu karfi wa ma yudrika ni yake sanar da kai la'allahu wata kila shi wannan da yazo wanda kake gani talaka ne ba kowa ba kana tarban wadancan yazakka kaji wata kalman zakka wata kila zai musulunta ya zama yayi imani a cikin abasan dai har yanzu aya ta bakwai yace wa ma alayka وَمَا عَلَيْكَ أَلَّا يَزَّكَّى وَمَا عَلَيْكَ مِكَ غَرَيْكَ نَ إِلْمِي يَا رَسُولَ اللَّهِ أَلَّا يَزَّكَّى ko wanda ka tarba kake gani mai mulki ne kuma mutum ne mai jama'a in ya musulunta jama'a za ta yi yawa cikin musulunci kana tarban sa kabar wannan fakiri da kake gani ba kowa ba mike gare ka na ilimi Allah ya zakka ko wannan shi ba zai musulunta ba kaje ta kalman zakati wa fi suratul baqara aya 232 inda qaulihi ta'ala wa idza tallaqatumun nisaa wa idza tallaqatumun nisaa balaghna ajalahun فلا تعضلوهن أن ينكحن أزواجهن إذا تراضوا بينهم بالمعروف ذلك يوعظ به ذلكم يوعظ به من كان منكم يؤمن بالله واليوم الآخر ذلكم أزكى لكم وأطهر يتي. والله يعلم وأنتم لا تعلمون وإذا طلقتم النساء وأنكم كما يرانا أتكين فسلين أوريد ريزو إن شاء الله ربي wa idza tallaqatumun nisaa idan kun saki maza ku saki matanku fa balakun saki matanku fa balagana ajalahunna suka kai iddan su to ku iyaye da aka sako muku ƴaƴanku mata fala ta'duluhunna kar ku ciccije su ku hana an yanki na azwajahunna su auri mazan su da suka sake su su yi kome su koma idza taradu bainahum bil ma'ruf idan sun yi rijijeniya tsakanin su za su zauna zaman shari'a shine bil ma'ruf zalikum yu azbihi cewa kar ku hana ƴaƴanku su koma wajen tsofin mazajen su in sun yi yarjejeniya za su zauna lafiya yu azbihi ana muku wa'azi da shine man kana minkum yu'min billahi ka wanda ya kasance yana imani da Allah daga cikin ku wal yawmil akhir da kuma ranan ƙarshe zalikum cewa kar ku hana mazajen su tsofi su maida su wato idan sun maida sun azakalakum shi yafi tsarki a gare ku shi yafi kwanciyar hankali a gare ku shi yafi zama lafiya a gare ku fiye da su auri wato sababbin mazaje don sa da yawa fitina ta kanta shi kawo ta kalman zakka ba ta cire kuɗi a bayar ba wa ataharu kuma shi yafi tsarkaka wallahu Allah da yace kar ku hana su koma wajen tsofin mazajen su ya alamu shike sanin abin da yake zuwa ya dawo wa antum alhaliku la ta'lamuna ba ku sani ya ku ma iyaye maza ba fi suratul kafi aya ta 19 inda qaulihi ta'ala wa kadhalika ba'athnahum liyatasa'alu bainahum na'am qala qa'ilun minhum kam labithtum
قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم يتي أقبان قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا وننقوم إسا أصحاب الكافي كأتو الكافي وكذلك بأذناهم هكذا نديم كتاد أصحاب الكافي ليتساءلوا بينهم جنسو تنبي جوننسو قال قائل منهم باين أنت هذا سمي مغانا دكتك ينسو يتنبي أموانسا يجي كم لبستن يدوكنا غني جاتي وقوانا نوكوكا زونا أنان قالوا سكتي لبستنا يوما أي من زونا نان يني تيا aw ba ada yawmin ko kuma rabi yini qalu sai suka ce dab sauran suka ce rabbukum alamu bi malamitu ubangijin ku shine yafi sanin adadin lokacin da kuka zauna anan amma fa bu asu ahadakum bi warqikum hadhihi ku aiki ɗaya daga cikin ku wato da wannan kudin naku wato ilal madina zuwa ga wato cikin birnin wato aje a siyo musu abinci me sayan abincin da kuka aika shi da wannan takardan kudin ku har yanzu ya je ya duba ayyuha azaka ta'aman daga cikin masu abinci wace ce mafi kyawun abinci kun ji karin wata zakka azaka kenan idan ya samu wata tafi kyawun abinci waliyatikum birizqin minhu yazo muku da abinci daga wannan kudi amma idan ya shiga garin waliyatalattab yayi santa yayi kafa kafa wala yushiranna bikum ada kai yayi kokari yayi wani abun da za a son kuna nan har wani ya gane kuna nan yayi kafa kafa inji Allah subhanahu wa ta'ala kali wa kalman azaka anan kuma kali wata irin zakka wato bata cire kudi a kawo ba a'a na kyawun abinci wani abinci ne mafi kyawu shine azaka doka wannan kalmomin da suke nuna zakka a cikin alqur'ani tare da bambancin sabanin fassaran su ɗan uwa musulmi fassaran su yana zuwa tare da muqaranan su yana zuwa tare da mutabakan su wanda kowace kalma tana da abun da take nufi inji Allah subhanahu wataala wa fi suratul nur inda qaulihi ta'ala aya 28 fa illam tajidu fiha ahadan fa illam tajidu fiha ahadan fala tadkhuluha hatta yu'dhana lakum wa in qila lakum irji'u farji'u wa azka lakum na'am wallahu bima ta'maluna 'alim ayatul nuri kenan wato maganan sallama fa illam tajidu fiha ahadan wannan gidan da kuka zo kuka sallama idan ba ku samu kowa a cikin gidan ba fala ta da kunuha kar ku shiga wannan gidan dai hatta yu zara lakum hasi an muku izi don ba gidan ku bane wa in qila lakum urji'u idan an ce ku koma to kar ku yi jayayya farji'u ku koma ba ku san halin da kuka samu wannan gida ba komawan huwa azakalakum shine mafi daidai a gare ku kaji wata wani kalman zakka'in ashe ba ta kudda kudi a bayar ba wallahu allah bima ta'maluna alim allah ya masani da abun da kuke aikatawa wa bi suratul nuri inda qaulihi ta'ala aya 30 daidai kullil mu'minina yaghuddu min absarihim kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum dhalika azka lahum yace إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ كَفَتَاوَ وَمُؤْمِنَيْ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ سُرُنْتَ إِدَانُنْسُ كَذَا سَابَ وَاللَّهُ وَيَحْفَظُ فُرُوجَهُمْ سُكَارِ فَرْجُوجِنْسُ كَذَا سِيزِنَا ذَلِكَ يِنْ حَكَ إِنْ أَذَكَالَهُمْ شِينِي يَفِي تَرْكِي أَغَارِيسُ شِينِي يَفِي دَيْدَي أَغَارِيسُ شِينِي يَفِي تَرْكَكَ أَغَارِيسُ إِنْ اللَّهُ زَمُو مُتَانِن كِرْكِي شِينِي زَي مَيْدَ سُو مُتَانِن كِرْكِي كَاجُو تَ كَلْمَن زَكَا إِنَّ اللَّهَ لَلَّهُ اللَّهُ خَبِيرٌ مَا سَنِينِي مَي بَادَ لَابَارِي بِمَا يَصْنَعُونَ دَ أَبُنْدَ سُكِي أَيْكَتَاوَا wannan shine kalmomi na zakka waɗanda suka nuna ba cire kuɗi a bayar ba inji Allah subhanahu wa ta'ala sai kalimatu zakiya wanda bata wuce guda ɗaya cikin alqur'ani ba a cikin suratul maryam aya ta 19
qawluhu ta'ala yace qul innama ana basharun qul innama ana rasulu rabbiki qul innama ana rasulu rabbiki li ahaba laki gulaman zakiyya ala malaika da yazo wajen nana maryamu alaiha salamu tace kar ka zo kusa da ni in kunta taqiya in ka kasance mai tsoron Allah ne kala sai malaika yace mata innama ana rasulu rabbiki ni manzon ubangijinki ne je kadan ubangijinki ne nazo ne li habalaki gulaman dan in baki kyautan wani yaro zakiya wato karkakekken yaro mutumin kirki annabin Allah mu'mini dan aljanna kaji wata kalman zakkadin inji Allah subhanahu wataala wannan kila bata wuce dai a cikin alqur'ani ba sai kalman zakiyatan wato cikin suratul kahfi aya 74 inda Allah yake cewa qala aqatalta nafsan قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال سي النبي موسى يتي ومال منسى إسان النبي موسى دا مال منسى تلقابي يتي يكشي ونيارو يتي أقتلت نفسا لا ككشي لي zakiyatan tsarkakekkiya ko zakiyatan tsarkakekkiya wanda yaro ne dan karami bai taba laifi ba mai zunubi ba kawai ka zo ka kashe shi bi gairi nafsin kuma ba tare da ya kashe wata rai ba kaga wannan addinin annabi Musa alaihi salamu aiwa ka tauna alayhi fiya annan nafsu bin nafsi ashe duk wanda ya kashe rai shi kadai ne Allah ya yanke masa hukuncin kisa a duniyar nan gaba daya annabi Musa yace ka kashe rai zakiyatan tsarkakekkiya ba ta laifi ba bi gairi nafsin ba tare da ta kashe wani rai ba annabi Musa ya ce wa malamin sa laqad ji'ta shay'an nukura lalle ka zo da wani abu abunki abun kyama ka zo da wani abun da ba za a yi da shi ba kaji abun da ya faɗa ba wato malamin sa kenan a lokacin da yake masa tambayoyi na abubuwan da ya gani na abun aja'ib don haka ɗan uwa musulmi wa'annan sune qur'ani ya kawo na kalman zakka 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 wa'anda ba suka nuna ba wai ka cire kuɗi a aljihu ka bayar ba ɗan uwa musulmi don haka anan zamu dakata a wannan darasi na farko wato cikin fasalin zakka kuma kashi na farko insha Allah yanzu in mun dawo kuma zamu nufi abinda qur'ani ya faɗa mana na kalman zakka wanda take nuna cewa kuɗi zaka cire ka bayar allati bi ma'anaha i'aul mali ala hubbihi shine ka cire kuɗi kana son kuɗin nan ka zo ka bada kana kallo inji Allah subhanahu wa ta'ala in Allah ya da a kashi na biyu a cikin fasalin zakka zamu zo mu san wannan kalmomi na zakka na ma'anan ka cire kuɗi ka bada sannan mu san in ya kai adadi nawa ne zaka cire zakka kamar yanda aka farfada sannan kuma sai ya shekara ka cire zakkan sannan sai ya kai adadi kaza sannan kuma suwa ake ba zakkan sannan kuma yayi ake yin zakkan a cikin littafin Al-Qur'ani ɗan uwa musulmi mujimi ne ne Allah ya faɗa mana akan zakkan nan yanzu ita zamu shiga in mun zo duk zakkan da muka kawo nan gaba to za ku gane cewa an tana nufin a cire kuɗi ne a bada ɗan uwa musulmi don haka zamu dakata anan a kashi na farko sai Allah ya sada mu a cikin kashi na biyu ɗan uwa musulmi a inda muka yi kuskure Allah ubangiji ya gafarta mana a inda muka faɗa dai ni da ku masu sauraro Allah ya tara mu a cikin ladan ya bamu ikon aiki da shi Allah ya gafarta mana ya gafarta wa iyayenmu ya samu gama lafiya Allah ya bamu lafiya da jikunanmu Allah kuma ya zauna da kasashenmu lafiya Allah ya zauna da wannan kasa ta mu Najeriya lafiya da makotanmu yar uwanmu Niger da sauran kasashe Allah ubangiji duka ya zauna da mu lafiya ya kare mu bala'i ya ke kare mu bala'i yunwa dan kwa musulmi Allah ubangiji ya samu gama lafiya rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa qina adhaban nar wa afu anna wa ghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin tambaye yake da shi wannan shawiru tambaye shi aranma na'am mutum da ya saki matarsa saki daya sai ta aure to in ta dawo gurin sa eh dauke shi wannan saki dayan yana nan eh koko baya nan to akan shi za a dora in an yi biyu sai ta saki wani aure koko dai farko za a dauko shi ganin tambayar eh to ba za mu ce kai hakuri sai mun zo fasalin aure ba yana nan a gaban mu amma tun da kai tambaya sai mu baka ansa kamar yanda Allah ya faɗa don haka wato abin da yake akwai yana tambaya cewa idan mutum saki matarsa sai ta futa da ta futa yayi tai aure da ta sake dawowa to yanzu in bijin tsofin ya mai da ita kenan
igiya sa ta farko kenan ko ko za a hada da watan ya zama yana da igiya biyu a'a idan ka saki mata saki daya ko saki biyu ko saki uku ne ma ta je tayyo aure idan ta dawo idan ka maida ita randa ka sake ta saki ɗin kana da sauran biyu ragowan biyu in ma saki daya ka mata ta je tayi aure a wani gu in ta dawo yanzu in ka aure ta kuma ka sake ta to saki daya kenan sauran ka biyu in ma saki biyu ka mata ta je tayi aure a wani gu in ta dawo ka maida ita randa duk ka sake ta saki daya kenan kana da sauran biyu haka nan in uku ne ma randa duk tayi aure ta dawo to kai tsakanin ku babu saki randa ka sake ta sai a ce saki daya sai uku tun tabbata kamar haka wannan shine amsa Allah ubangiji ya sa mu dace wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.